to a wannan rana duk wanda bai imani ba sai a rannan imaninsa ba zai masa amfani ba. A hadisin Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa salasun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Abu guda uku idan suka bayyana imani ba zai wa rai amfani ba matukar ba ta yi imani ba sai a rannan. Abu na farko tulu'u shamsi min magharibiha, rana ta hudo ta yamma. Abu na biyu khurujud dajjal, dujal ya fito. Abu na uku dabbatul ardi, ranan da wata dabba za ta fito cikin ƙasa. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Waɗannan ayoyi guda uku a rannan duk wata rai da bata yi imani ba sai a rannan ba zai mata amfani ba. Wani hadisin daban riwayar Abu Dawud manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yamma akwai wata katuwar kofa fadinta tsawon tafiyar shekara 70. Ubangiji ta'ala ya barta a buɗe don karɓar tuban bayi. Ka tuba, in tuba, mu tuba don Allah ya karɓi tubanmu daga zunubanmu. Tana nan a buɗe ba za a rufe ta ba sai ranar da rana ta hudo ta cikinta. Idan rana ta hudo ta cikinta to daga nan za a rufe ta. To daga nan kuma duk wanda bai tuba ba sai a nan ba za a karɓi tubansa ba. Shi ne yau mai yati babu ayat rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intazuru inna muntazirun. Ce da su ku yi zaman jira, ni ma ina zaman jira tare da ku. Sai Allah ce mai إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. إن الذين فرقوا دينهم للي ودن دسك كركس الدين سجدا جدا wannan ya can wannan ya tafi nan wannan ya ɗauki wannan matsaya wa kanu shi'an suka kasance kungiya kaso daban-daban lasta minhum fi shay kai baka cikin su. Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai ba su, kai din daban kake da su. Innama amruhum ila Allah, sanadai lamarin su na wajen ubangiji. Rarrabuwar mutane idan raba aiki ne, wannan sun ɗauki bangaren gina makarantu, wannan sun ɗauki ɓangaren kakkafa asibitoci, wannan sun ɗauki ɓangaren da'awa a cikin gari, wannan sun ce mu bari mu tafi ƙauyuka, wannan sun ce mu bari mu karantar da musulmai, wannan sun ce mu bari mu kira maguzawa ko waɗanda ba musulmi ba cikin addinin musulunci. Rarrabuwar ayyuka dan nau'antuwar ayyuka dan ayyukan suna da yawa, wannan babu laifi. Ta yadda wannan kungiya ba ta adawa da waccan, waccan kungiya ba ta maimaita aikin waccan, waccan kungiya tana ƙawance da waccan, wannan babu laifi. Rarrabuwa wadda take abin zargi, rarrabuwa ta faɗa da juna, ta gaba da juna, ta kafirta juna, wannan ita ce abin zargi. Sannan idan kana so ka haɗe kan mutane ba ka cewa wane ya daina zargin wane ya daina kushe wane ya daina kaza, wane ya daina kaza, kowa ya yi shiru, ba haka ake cewa ba. Abin da ake cewa kai wane me kake faɗa, bari mu auna shi akan sikeli Qur'an da Qur'anin hadisi. Inda kai kuskure ka daina, inda kai daidai ci gaba da faɗa. Kai wani me kake yi, bari mu auna kan sikelin Qur'ani da hadisi. Inda kai kuskure daina, inda kai daidai ci gaba. Wannan haka ake yi. Amma sai a ce jama'a da Allah mu haɗu mu daina zargin juna, mu daina koshi juna. Wannan kalma in za a faɗa so miliyan ba za a iya gaskata ta fuskar aiki. Domin in na ce zan yi sunna da na so da ban so ba, na yi raddi gare ka kai da kake bid'a. In ka ce za ka yi bid'a da ka so da baka so ba, da niyya da ba da niyya ba, a raddi kake mun ni da nake sunna. Lokacin da kake tijjaniya, raddi kake wa mai kadiriya. Lokacin da kake kadiriya, raddi kake wa mai sunna. Lokacin da kake sunna, raddi kake wa duka waɗancan. Wannan ko mun ki ko mun so haka abin yake. Ashe yadda ake marmare matsaloli
shine sai a kawo abin da wani ya ce da abin da su wani suka ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. amma kar mu ce wai ta'alau linata'awan fi mattafaqna fihi wal ya'dhur ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. ko zo mu yi taimakekeniya da juna akan inda muka yi ittifaki mu bai wa juna uzuri akan inda muka yi sabani. a'a yadda ka'ida take ta'alau linata'awan fi mattafaqna fihi wal yansah ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. ko zo mu yi taimakekeniya da juna akan inda muka yi ittifaki mu yi wa juna nasiha da kyakkyawan zance bil hikmati wal mau'izatil hasana wal mujadala billati hiya ahsan cikin abin da muka yi sabani. idan muka yi sabani kar mu kafirta juna, kar mu zagi juna, kar mu ci mutuncin juna. ka baje kolin dalilai in baje kolin dalilai, ka kawo hujja in kawo hujja, ka kawo dalili, ka faɗi gaskiya. wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. to wannan shine abin da yake wajibi mu. amma mu ce a kowa ya shiru, ba yadda za a yi shiru, kai ba za ka yi shiru ba, shi ma ba zai shiru ba. wannan ƙarya ne, ba fa wanda zai shiru ba, dole sai kowa ya ce. amma idan za a ce kar kai zagi kar in yi zagi, a'a ka faɗi magana sak, ka faɗi sunna ƙaulan wahida, ka faɗi hadisi, ka faɗi qur'ani. in ma ba a gane ba ka yi photocopy na littafi ka faɗa a gane, to shikenan. yanzu dan Allah da ake bayani jama'a ba sa gane ko ba sa gane ko suna gane? cikin shekara 10 da ake bayani mu yi tafsiri a nan gurin, malam ba aje yi, sauran yan uwa su malam Ahmad, su malam Bashir, su malam Bukar Kyari, su malam Madu Mustafa, su malam Ali Mustafa, kowa na yi. da Allah ana gane ko ba a gane? to amma idan aka yi shiru ya za a gane? gaskiya ba za mu yi shiru ba, Allah ya sani ba za mu yi shiru ba. dai idan aka yi shiru ba za a taba ganewa ba, sai a tafi cikin rububi kenan. innama amruhum ila Allah, lalle lamarinsa yana wajen ubangiji. thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan ubangiji zai ba su labarin abin da suke aikatawa. man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda yazo da kyakkyawan aiki daya yana da kyakkyawa 10 kwatankwacin sa, sakamako 10 a sakamakon lada, wato a sakamakon mutum ya aiki mai kyau daya. wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda yazo da mummuna daya fala yujza illa mithlaha, ba za a sakan ya masa da komai ba sai mummunan nan daya. wa hum la yuzlamun, ba kuma za a zalunce su ba su bayi a gaban Allah ranar tashin kiyama. sai Allah ce قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. قل كتدسو إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، لليني وبنجزينا يا شرييني يا بينا من يا من غمن كتر إلى صراط مستقيم زواج تفركي مديدتي دينا قيما شيني الديني ميككي ملة إبراهيم حنيفة، addinin annabi Ibrahim miƙaƙƙen addini da ya karkace wa dukkan addinan da ba na gaskiya ba. wa ma kana minal mushrikin, da dai annabi Ibrahim bai kasance tare da mushrikai ba. Kul kuma ka ce da su inna salati, lalle sallata da nake yi, wa nusuki da yankana, domin an nusuk zance mafi inganci a nan ma'anarsa yanka, wa mahayaya da rayuwata
wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin duk suna hannun Allah ubangijin halittu. A nan gudan an haɗa sallah da yanka a aya ɗaya, kamar yadda wajen fasalli li rabbika wanhar aka haɗa sallah da yanka ko soke raƙumi a cikin aya ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan na nuna mahimmancin yanka a cikin addinin musulunci. Nau'ikan yanka na ibada kuwa ko yanka na layya ko yanka na hadaya ga wanda ya je aikin haji ko yanka na ragon suna, waɗannan su ne nau'ikan yanka na ibada wanda shari'a ta shar'anta. Daga nan sai yanka na halal, ganin damanka ne ka yanka dabba a gidanka dan ka ci, amma waɗancan su ne yanka mafiya tsada ta fuskar neman lada a wajen ubangiji. To yanka dan ibada shi kansa ibada ne, ma'ana neman kusanci ne da Allah, shi yasa aka hada shi da sallah a cikin aya daya. Abinda zan zo duk abinda zan aiwatar a cikin rayuwa da abinda zan gamu da shi bayan na mutu na sakamako duk a hannun Allah yake shi kadai. La sharika lahu, ba abokin tarayya tattare da shi. Wa bizalika umirt, da hakan aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai a cikin al'ummata, ni ne farkon musulmai. Ba wai na nufin annabi shine farkon halitta ba, a'a shine farkon musulmi a cikin al'ummarsa. Farkon halitta alƙalami, domin ubangiji ta'ala kafin ya halicci komai alƙalami ya halitta. Ƙarin bayani zai zo a nan gaba. Qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay, ce da su shin yanzu wani Allah zan nema a matsayin abin bauta? Wa huwa rabbu kulli shay, alhalin Allah shine mahaliccin komai. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, ba wata rai da za ta yi tsururin wani abu face a kanta zai koma, ba wata rai da za ta aikata wani abu face sakamakon abin kanta zai fada. Wala tazru waziratun wizra ukhra, ba wata rai kuma da za ta dauki laifi na wata rai. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma ya zuwa ga ubangijinku ne makomarku take. Fayunabbi'ukum, sai ya ba ku labari bima kuntum fihi takhtalifun, dangane da abinda kuka kasance kuna sabani a cikinsa.